Assalamu alaikum. Malam Dallaji. Ina ne? Ayin lahiya. Assalamu alaikum. Malam Dallaji. Sabiu, an to. Wallahi mun samu hituwa. Wallahi alhamdulillah. Ya abubuwa. Wannan ne bato amarya. Wallahi tallahi amarya yanzu wurin ta ne hito wallahi. Wallahi ni ba ina so in bi da mata amma ayyukan nan sun kasance a hankali. Sun hana. Subhanallahi. Ko gona ce bi ka hankali da mai juri samu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Zaidu. Ayin lahiya al'amura. Wallahi alhamdulillah. masha Allah. Kwana biyu. Alhamdulillah. To madalla. Kaga dai ina ta annashawa ta. Kana nan Wallahi da wani kowa da nishadi haka. Wallahi ni dole in nishadi. Wallahi Nan tallahi gaba na gani sarki zan zama na garin. Allahu akbar. Sarakuna na ludu. Gaba dai. To diyar sarkin ta abbata da lahiya yanzu an ce a tayi a nemo magani. Duk wanda ya samu maganin da zai warkar da yarinyar nan. Shi mai gari shi sarki yace zai aura mai. matsalar mi ta gare ta. Matsalar mi ta gare ta mallan Zaidu. Ba ta iya dumi iyakarta dai ta kalle ka ba ta cewa kala. To yanzu an samu inda asalin maganin yake. An ma samu. Dajin kare kukan ka can shiki. A ɗaya kwatanta ɗaya ta warke. Dajin kare ni yanzu can ni wani hito na. Can kai, Can can ni mun na gaire, hito. ito kace nan. Matsala guda. Dajin kare kukan ka. Matsala ta guda da dajin nan. Ba da inda bokan nan ba. Inda bokan nan ko sannan kuma matsalar dajin nan an ce aljannu a ciki ne. Da farko ne kuma tahiyata ta kusan wata guda. Ni bari ka ji. Zuwa Ko ana Kai, mutuwa. kai, Ko ana kai, shekara kai, sai mun zo can. Balla Zairu ni bari faɗa muku gaskiya to ta. faɗa mana. Wallahi ina son sarauta ina son dukiya. Sosai. Amma fa bari in faɗa maka. Ina tunanin da zan fuskanta abin nan a'a zan sha jiko in tafi. A ni Ni zan sha jiko wallahi tsofa ana ta. ba ha gani. Ka gani? Salati ɗan nan ina yi dare da rana. Kai wallahi kan kuɗi Na na cika rasu salati 50,000. 50,000 ni ɗazu cikin minti 30 ni shi. Salati Ni ko sai da ni basu mala Don hakan ga ɗari. na Mu wanke kammala. ga allo ni kuma ta sha. ya zani ni. Tahiyar kenan. Tahiyar kenan. Ko ana mutuwa sai za ta yi iya kenan don haka wanda ya shirya mu Ana ta yi. ɗauke su. Ah, Mun gama wanda da ya shirya masaran mu ta yi. kuma. To tahiyar kenan. Kuma mun tai. Bismillahir rahmanir Allah ya ji san na gama auren ta aure. Ina tabbata maka in Allah so da bakin nan riga na samu maganin nan ni na san cewa in Allah so sarki na mutuwa ne za a ba Ni sarauta. wallahi na ga na samu dan dana abba. Yaron mi kake nema? Za ka samu kuma za ka koma gida. Ka zo ka karɓa zan sama shi cikin cikin in ka zo ka koko ta alci. Yaro ka zo ka karɓi magani ka tafi da shi. Zan tura an shi da sarki ba za ta jira ma ba, domin kuwa sarki ya taɓa mu, babu ta babu lahiya, ha ha ha.